Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Top TV kenan, kamar yadda kuka ga a rubuta a channel dina. Ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da wannan lokacin, da fatan kowa shi na lafiya. To kamar yadda na ɗau alƙawarin cewa zan yi muku bidiyo ta yadda za ku na gani na a channel dina, to yanzu dai na cika alƙawari, sannan kuma na zo muku da wani labari mai daɗi. Na zo muku da wata hanya wacce za ka na samun kuɗi ba tare da ka sha wahala ba a online. Yanzu lokaci ne da ya canza, matsalar tsaro ya yi kaɗan a Nigeria, a Niger. Za ka ga mutane matasa ba su da sana'a, sannan 'yan mata ba su da sana'a. Ko da lokaci mutum sai ga yana neman kuɗin data ma ya gagare shi. Amma wannan hanyar za ta na taimaka maka, kana samun kuɗi, kana zuwa kana cire kuɗinka a banki. Amma yanzu ba zai yi muku bidiyon ba yanzu, sai kwanan nan gaba kaɗan. Amma ina son ku yi mana liking, sannan ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Domin ina son ku taru na ga kuna da yawa a channel ɗin, ta yanda kowa zai ji daɗi, ba sai daga baya waɗansu su dinga tambaya to wai mu ba a koya mana ba, ba a koya mana ba. Ina son kowa ya zo ya haɗu, sannan kuma ina son ku yi mana liking, na samu bidiyon samu sama da liking 300 da wani abu zuwa 400 har 500. Sannan zan yi sako muku da bidiyon. Za ku ji daɗin bidiyon, kuma mutum shi da kanshi zai ce ya gode. Saboda harka ce ta kuɗi. Harka ta kuɗi ko yanzu kowa ya san cewa harkar kuɗi yanzu kowa kuɗi yake nema, tsoho da babba da yaro, kowa kuɗi yake nema, saboda su ne wanda za su taimaka maka a rayuwa, ka rufa ma kanka asiri ba tare da wani ya tozarta ka ba, ya ci maka mutunci. Sannan kuma ina da wata channel wadda zan muku tallanta, Abdallah Love Shop kenan. Zan rubuto muku sunan channel ɗin, sannan zan nuna muku yadda za ku shiga ku yi masa subscribe, sannan ku danna masa alamar ƙararrawa. Duk wanda dai yake shiga YouTube ya san cewa inda zai shiga searching ɗin suna. To yanzu kamar haka, yanzu za mu zo mu shiga YouTube. In muka shiga YouTube, tallan channel ɗin da na ce ina yi muku, channel ce wacce aka gina ta domin a rinƙa sako muku waƙa. Shi Abdallah Love mawaƙi ne, kuma yana harkar waƙa, kuma za ku ji daɗin waƙoƙinsa. Za ka zo gurin searching kamar haka, sai ka rubuta Abdallah kamar haka, Abdallah Love. To ka ga sunan channel ɗinsa a nan, sai ka danna shi kamar haka. In ka rubuta zai searching, sai ka kawo kamar haka. Ka gani da na rige na masa subscribe, sai ma sai ka yi masa subscribe, ka danna masa alamar ƙararrawa kamar haka. Wannan ita ce alamar ƙararrawa all ɗin nan. In ka tabbatar ka danna ta kamar haka, shi kenan. Da zaran ya saka waƙarsa, za ka ji waƙarsa ta zo maka a wayarka, ka shiga ka yi sauraro. In kana son ka yi download, ka yi download ɗinta. Wannan shi ne sunan channel ɗinsa, ga kuma waƙoƙinsa da ya yi ga su nan, kana ganin su. To na gode, a nan ne zan ce muku ma'assalama, sannan kuma ku daure ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu. Sannan kuma ku yi mana liking idan bidiyon mu sun burge ku. Insha Allahu, na gode.